wallahi tallahi wannan babban sirri ne daga cikin asararai na sunan Allah. Ko kana kokonto wallahi ka jaraba za ka ga abin ban mamaki. Wannan sirrin duk wanda ya haɗu da shi, ku yi shiyarin, ku yi salati ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sirrin sunan Allah ne alladifu. Duk wanda ake bin shi bashi ya rasa yanda za a iya biya, ga sirrin sunan Allah alladifu. Wanda gaba ta tsuke, baya ta tsuke, gaba ba daɗi, ga sirrin sunan Allah alladifu. Ana karanta sunan Allah alladifu kafa 4,444, amma ga yanda ake karanta sunan Allah. Za ka yi nafila raka'a biyu, raka'an farko fatiha da alam na sharaha, raka'a na biyu fatiha da iza ja'a. Idan ka idar za ka karanta sunan Allah alladifu kafa 4, sai karanta kul huwallahu 1, falaki 1, nasu 1. Sai karanta sunan Allah alladifu kafa 40, sai karanta sunan Allah, sai karanta kul huwallahu 1, falaki 1, nasu 1. Sai karanta sunan Allah alladifu kafa 400, sai karanta kul huwallahu 1, falaki 1, nasu 1. Sannan sai karanta sunan Allah alladifu duk kafa 1000 ka karanta kul huwallahu 1, duk kafa 1000 karanta kul huwallahu 1. In ka kai 4000 sai karanta kul huwallahu 1, falaki 1, nasu 1. Sai kai addu'a ka roki Allah bukatunka. In dai kana yin wannan wallahi zaka ga budi daga Allah, zaka ga fatahi daga Allah, zaka ga ludufi daga Allah, albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masoya annabi Muhammadu, mun ba ku wannan ne saboda soyayyanku da annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da manzan Allah, Allah ka tsaya